ta da sanda za ka shigo ba motsin ko da agogo an tsaye da shi kamar bango ya girmama ɗan mai girma ya wanda ya zo da adalci sarkin afuwa da sassauci mai yaya dukkanin kunci kai ne rama ga al'umma ka yi mana garin haske dattin zuciyar mu duka wanke gashi nan dukkan mu mun warke ba mai ciwo abin kyama Muhammad Sayyidul Bishira igiyar Allah tudin tsira dubarnar mu kai kage gyara da kowa sai yayi nadama mai bayarwa kan aroka azirtawa cikin dakika sai Rasulullahi mai baraga ba kayan hani ga mai nema tasirin ka cikin halitta kana maganin duka cuta daga an zo gun ka sai ka sai ta a take gun babu fama wani wai ya zo a mai izini ya aikata abu mai imuni ka nusar da shi cikin sakanni ya gane a cikin hikima kirjin saka da baka mai addu'a daga zuciyarsa ya yi bara'a da duk mummunar ɗabi'a ya shirya gumba sai an jima wata mace ma ai a zamaninka ba ta kunyar kowa da shakka tana cin ragowar abincinka ta shirya gumba sai an jima ana tsananin bukatar ruwa ga rijiya amma ta yi kafewa yawon kakayo tofawa ta ciko dam har tana zuba ma ga kogi ya kawo ruwa ya tare hanya bagun wucewa sai di ali sai ya cewa ya rasulillah a ba mu dama ubu cikin ruwan domin isar ka sai yarda ya ce da su duka duk inda na taka ku taka ba mai lijewa ko alama tsarkakan ka samuwar sarki a gurin Allah kule ta barki sai da Fatima da 'ya'yanki ba wanda kai ku alfarma fa alayka bi tahiyyatil karami sayyidir rasulil mala'imi uhibbuka muktafin a'zami fi kulli daqiqatin dakhala salatullahi thumma salam alayka ma'al alil kiram wa sabiqa quwwatil islam wa sa'iri awliya illah السبد رسول الله سيدي الشيخ تيجاني زيدي المدني والشيخ برهام ثم زيادي الشيخ القاسم أبي الرملة بكلام الفقير العبادي أول خليفة من بلادي كتكو مع الكنو بحمد لله شكرا جزيلا هدية مني إليك يا رسول الله عبد الله تجلي ذات صلى الله